Kai shi ke kuma ka tafi gida shuru ba labari ba kiran waya. Wallahi abubuwan da sai godiya ka san. Ko ita labarin iyalinka ta dawo koko? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wala akwai super glue. Akwai super glue. Wancan babban babban na 50 din. To ba matsala. Me kan zaki ne. Za ka ba. Allah suga. Allah bawan Allah ina zuwa. Na nawa za a baka siga? Na nawa za a baka? Na'am. A gode mai gida. Baka da matsala. To. Allah ka yi haƙuri bawan Allah ka dawo an jima ba a gama ƙulla shi ba dan yanzu ake sauke min kayan. Yawwa ka yi haƙuri. Kai kuma muna magana da kai. Shikenan kuma ka dawo koko dai tana gidansu. Allah sarki. Kai zuwa yaushe kenan ko kuma dai sai ka gama ginin da ka gaya mu. Ginin ne ka san da yake kan zuwa ƙarasa shi ba shine. Allah ya rufa asiri mu muna nan muna ta kama da Allah ya rufa asiri yana na baka ko bashi. Ka je ko dan shifshi ka. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Barka dai. Barka dai. Kasuwa alhamdulillah. Dan Allah kar ka gaji da ni. Taimako nake so kai min dan Allah. Wallahi yau wallahi ba a dora tukunya a gidana ba. Dan dabarun da ake yi a samu a ci ga yara suna ta kuka. Wallahi babu dabara ta kare. Ranan na turo ka bani kwaki gwangwani biyu. Ban baka kudin ba na sani bashi ne nauyi ne yana kaina zan biya ka. Dan Allah ka taimaka dan Allah ko taliya ce kamar in biya dan bararrakawa yaran nan ko gishiri ne mu sa mu ci. Abinda muka tara mun cinye babu aikin yi ba a fita ka taimake ni. Malam gaskiyan magana na gaji da irin wannan abin yanzu nan ba wai taimakon bane yanzu kullun wani tunda wannan shege cuta ta shigo an takura mu rayuwar mu kullun yanzu nan tafiyan ka wannan mutumin da ya wuce bashi ya zo ci na gaji da bada bashin nan wannan ma da kake gani gonan gado na je shagon nan da yara mi gonan gado na je na an so kuɗi na zo na ƙara wannan kayan ka yi haƙuri ka nemi wani wurin dai. Allah dan Allah ka taimake ni in ma bai samu ba ko garin kwaki ne ka auna mun kwano ɗaya wallahi in na samu kuɗin zan kawo ma. Gaskiya ka yi haƙuri ba zan iya baka bashi. Yanayin nan da ake ciki ne ba wani abu da yake zuwa da dawa dan abin da ka ajiye ka cinye. Haka ne ana wanke tukunya idan gobe ko? Shekaran jiya ka aiko wata yarinya nan wurin ka tsaya a can na baka garin kwaki gwangwani biyu. Na sani. To kuma yau ka dawo ka ce. Ina sanar ban manta ba ai shi yasa na so ka sake taimaka min dan Allah. Gaskiya ka yi haƙuri. Alhamdulillah. Dan Allah kana da fiya-fiya? Makoci na dai yana sai da fiya-fiya da shinkafan bera. Taimake ni da naira 10 in je in siya dan Allah. Gaskiya naira 10 ma ba zan iya baka ba. Saboda ita ma tana daga cikin lissafi. A ƙara gaba dai kila can zaka samu akwai wani mai shago kan kwanan nan zai iya baka amma ni gaskiya ina ba zai yiwu ba. Ka gode ma Allah. Haka rayuwa yake kawai shikenan ba wa kai kawai shikenan kai a taimake ka mu wa ya taimake mu iya Assalamu alaikum ya Allah ya taimake ka masha Allah auna mun shinkafa kwano biyu sai ka samu taliya guda 3 a ciki ma yanzu za a ba ko yaro za a ba kai sai ka auno mun amma dai zo mana wannan ba Allah na ganshi a jingina Allah wannan mutumin yanzu nan muka gama da kullun duk wanda zai wuce nan wurin kullun burin shi a taimaka mai shi ba zai tashi ba gigiljiya ne ma ba bai san halin da ake ciki ba yanda yake gana an kulle mu ma an kulle mun nan ba ban taliya guda biyu nan ban taliya guda biyu ba shi za ka yi alaji ba ni dai kai ba ni guda biyu samun taliya guda biyu a leda alaji irin mutanen da kake ba abin ke mako ba ai wannan mutumin ina har yanzu kai hakuri kai dai ka taliyar wannan kana ganin mutum karfi katan ƙasa ka bar shi ya je ya nema irin wannan shaka ba su za ka yi alaji ya hakuri ina zuwa dan auna mun shinkafa fa sai ka sa taliyan kuma guda 3 daban ina zuwa ba matsala malam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai jama'a inna lillahi wa inna ilaihi ya malam la ilaha illallah muhammadur da na sani da shagon na baka ya mutu malam dama hana mar kai inna lillahi
Ya zo neman bashi waje na bawan Allah. Jama'a ku Ya zo neman bashi waje na bawan Allah. ya za a yi ne ya za a yi ne a samu mai mota a samu mai mota A kai shi asibiti. a samu mu da Ku mota taimaka min da Allah ku taimaka. Ku taimaka da ke. Ya